Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan sabon kundin tsatsuba wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, kuma Sarewa Hausa TV ta dauki nauyin sa. Muhammad Umar Kai Gama nake karanto muku. Idan dai ba ku manta ba, Gimbiya Hassanai dai ba ta da lafiya, kuma masu bincike sun gano cewa dole sai an samu nasarar karɓo mata sarki Aryan daga hannun wannan azalimin sarki, sannan wannan sihiri na Gimbiya Hassanai zai warke. Kuma idan ana so ta rabu da sihirin gaba ɗaya, sai dai wanda ya karɓo mata sarki Aryan din ya aure ta. Nan muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Lokacin da sarki Mirzan ya zauna a jawabinsa, sai hankalin Jawahar ya dugunzuma, ya shiru yana tunani har zuwa tsawon daƙiƙo. Sannan ya dago kai ya ce, da farko dai kaga bayan yakin farko tsakanina da mugayen halittu, zan sake yin yaki na biyu da zalimin sarki na birnin Darul Dusum. Abu na uku, idan na karɓi mata sarki Aryan Hasnaira, za ta warke daga sihirin da aka yi mata, kuma sai na aure ta. To a tsofai da ni, za ka ce na aure yarka budurwa, yar shekaru 10. Sarki Mirzan ya ce, shin addinin ku ya hana tsoho ya aure budurwa ne? Jafar ya girza kai ce, addini na bai hana, amma ba na son na aure macen da zan mata na bata da kurutarta. Idan da rabo ma na bar mata kananan yara marayu. Yanzu ka dubi mata ta ka gani, ni da ita mun tsufa tare, kuma dan mu guda ɗaya ne dal a duniya, wanda a dalilin sa ne ma muka baro birnin Sin, muka ba zama neman sa domin mu mayar da shi gida, mu katse masa burinsa na kwaɗayin duniya da kaucewa addini. Sa'ad da Jafar ya zo na zancensa, sai sarki Mirzan ya ce, shin ba za ka yi alfahari da barin 'ya'ya a duniya ba, waɗanda za a riga kallonsa ana tuna da irin gudunmuwar da ka bayar wajen kyautata rayuwar al'umma? Ni kai na zan so a ce na haɗa zuri'a da babban jarumi irinka, wanda tarihinsa ba zai taɓa gushewa ba a doron duniya. Lokacin da Jafar ya ji wannan batu, sai jikinsa ya sanyi, ya rasa abin da zai ce. Daga can sai ya dubi sarki Mirzan cikin alamun sanyin da ke ce, tabbas da abubuwan da ka faɗa suna da muhimmanci, kuma ina son haka, amma ina matuƙar son matata, ba na son ne mata kishiya, tunda ban yi mata a baya ba. Matata tana da tsananin kishi a kaina, ban san yadda za ta ji ba idan ta samu kishiya. Sarki Mirzan ya miƙe tsaye ce, wannan shine iyaka abin da za mu tattauna ni da kai. Abin da ka je kai tunani ka yanke shawara da shi, to da shin za mu yi aiki. Zan kira wadda tawan gari na sanar da su sharaɗin da ka zo da shi akan yaƙi da mugayen halittu. Amsar da suka bayar zan sanar da kai, ni ma zan saurari amsar ka dangane da yaƙa a zaluman sarki na birnin Darul Husum. Gama faɗin haka ke da wuya, sai sarki Mirzan ya buɗe wata ƙofa ya shige cikin ɗakinsa, a na bacci ya rufe ƙofar. Ko da faruwa hakan, sai wani hadimi da ke tsaya can wajen ƙofar turakar ya buɗe wa Jafar ƙofa, shi ma ya fita. Har Jafar ya isa masaukinsa, tunani ya cika zuciyarsa game da zulumi da wasu wasi akan buƙatar sarki Mirzan ta biyu. Ba zan yi wani aure a wannan shekaru nasa a duniya na kimanin 71 zuwa da 2. Amma kuma bisa mamaki sai ga yana ganin fuskar Gimbiya Hasnaira a cikin idanunsa. Shin wannan alama ce ta cewar na fara kamuwa da santa tun yanzu? Tambayar da yawa kansa kenan, kuma ya kasa fitar da amsarta. Duk da cewa Jafar ya mayanta, amma a zahiri fuskarsa da jikinsa ba su nuna tsofansa ba, saboda Allah ya ba shi kyawun jiki. Ga wanda bai san ainihin shekarunsa ba, sai ya zata cewa bai fi shekaru 40 da 'ya'ya ba. Bugu da ƙari yana da ƙarfi a jikinsa, domin yana iya yin abin da matashin saurayi ke yi, wanda dole ya burge ɗan mata. Gashi kyakkyawa, kuma ga iya zance da ado, sannan yana da juriya gami da naci bisa da abin da ya sa gabansa. Lokacin da Jafar ya iso cikin turakar da aka sauke su, sai iske Lisa tana zaune a kan shimfiɗa, ta buɗe Alƙur'ani tana karantawa a cikin zuciyarta. Ko daga nan haka zai zauna kusa da ita, har sai da ta kammala karanta surar da take kai, sannan ta yi addu'a suka shafa tare. Elisa ta dubi Jafar cikin murmushi ta ce, ya kai masoyina, kai sani cewa na sanar da Allah ne duk abin da ke gabanka, kuma ina gama wannan karatun littafi mai tsarki
sai na ji zuciyata ta yi sanyi. Duk wani tsoro ya kau daga raina. Lalle a shirye nake na rungumi kowace irin kaddara wacce Allah zai saukar a gare mu. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lullube Jafaru, ya dube ta yace, yanzu kina nufin ko da Allah zai kawo wani sauyi a zamantakewar mu ta aure, zaki iya hakuri da shi? Sa'ad da ta ji wannan tambaya sai ta murmushi ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, hakika mafarki na tabbata gaskiya. Cikin mamaki da rashin fahimta Jafar ya dubi Elisa ya ce, ban gane mafarkin ki ya tabbata gaskiya ba, me kike nufi? Elisa ta gyaran murya ta ce, tun ranar daren farko da muka zo garin nan ne wani mafarki. A mafarkin an nuna min cewa mun yi mummunan yaƙi mai matuƙa haɗari da ban tsoro, wanda muka sha baƙar wahala muka kusan halaka, amma a ƙarshe mun samu nasara. A sarkin garin nan ya ɗauko wata fulawa mai kyawun gaske tana ƙanshi ya baka ita kyauta. Sai yanzu na gane cewa wannan fulawar ba komai bace face yarsa Gimbiya Hassanera. Tabbas kai ne zaka zama mijinta. Ina yi maka fatan alheri kuma Allah ya sa matarka ce ta arziki. Wannan aure hadin Allah ne. Idan ma ne kishi zan iya mutuwa a yi shi. Ko da Elisa ta zo na azancanta sai Jafaru ya kamu da tsananin tausayinta. Bai san sa'ad da hawaye zubo masa ba. Ko daga na haka sai Elisa ta sa hannayen ta bi ta share masa hawaye. Tana yin murmushi. Sannan ta rungume shi tana mai zubar da hawaye. Ta ce, ya kai mijina. Duk irin san da za ka yi wa wata ƴa mace, ba za ka taɓa yi mata irin wanda kai mun ba. Haka kuma ba za ka taɓa yin sabo da shakuwa da ita ba kamar yadda ka shaku da ni. Ni ce uwar gidanka, rabin jikinka, annurin zuciyarka, wadda har abada ba za ka taɓa samun kamar ta ba. Sa'ad da Jahur ya ji wannan jawabi, sai soyayya ta ƙara mamaye zuciyarsa fiye da koyaushe. Ya daɗa kankame ta a cikin ƙirjinsa yana mai ci gaba da zubar da hawayen farin ciki. Al'amarin Gimbiya Hassanera kuwa lokacin da sarki Mirzan ya gaya mata yadda suka yi da Jafaru sai hankalinta ya dugunzuma. Ta ce, ya kai abbana, abu ne mawuyaci Jafaru ya amince da bukatar karɓo matar ɗan uwanka, balle har ni ma na samu waraka daga ciwon da ya addabe ni. Tana gama faɗin hakan sai ta rungume sarki Mirzan ta fashe da matsanancin kuka. Nan fa sarki ya shiga rarashinta yana mai ƙara mata ƙwarin gwiwa. Da kyar da ya shawo kanta ta daina kukan, amma sai da ya raka ta har turakar ta kwantar da ita kan gado. Sannan ya sa kuyangi suka rinka ɗebe mata kewa, ana busa mata sarewa mai daɗi, an yi mata bibita har sai da bacci ya sace ta bata sani ba. Kanta na kan cinye sarki Mirzan. Ko da ta yi bacci sai ya sa hannayensa biyu ya ɗauke kanta daga kan cinyarsa a hankali ya ɗora a kan fulo, sannan ya sauko da kan gadon a hankali ya fice daga cikin turakar. Hakika sarki Mirzan yana matuƙar ƙaunar Gimbiya Hassanera fiye da komai na duniya. Da haka ko kaɗan baya san abin da zai so sa mata zuciya. Da ranar Alhamis hankalin sarki Mirzan baya kwanciya har sai ya ga alfijir ya keto, alamar shaida bata fito akan goshinta ba. Kullum fargabarsa ita ce kada mugayen halattu su raba shi da ita. Bayan sarki Mirzan ya baro turafin Gimbiya Hassanera, sai tura aka kira masa dattawan gari ya sanar da su duk abin da ya faru tsakaninsa da Jafaru. Sa'ad da dattawa suka ji sharaɗin da Jafaru ya ginda sai hankalin sai tashi. Nan ba suka kama shawarwari. Sai da aka shafe sa'a 1.5 ana kace nace. Har majalisar ta rabu gida biyu, kaso na farko suka amince da yarjejeniyar, wasu kuma suka ki amincewa. Yayin da sarki Mirzan ya ga ana ta gardama an kasa samun maslaha, sai ya dauki tebur din da ke gabansa da hannu da ƙarfin tsiya, nan take aka tsit. Sannan ya dube su gaba ɗaya ce, yanzu za mu rubuta kacici kala biyu na amincewa da rashin amincewa, a zuba su a cikin akwati. Kowannen ku zai zura hannunsa a cikin akwatin ya ɗebo takardu guda 3. Idan aka gama sai a kirga su, takardun da suka fi yawa da su za a yanke hukunci. Nan take sarki ya sa aka gutsutsura takardu aka zana alamar ja da fari a cikin su. Alamar ja ita ce ba amince da sharaɗin Jafar ba, alamar fari ita ce an amince. Bayan an gama rubuta alamomin an zuba a cikin akwatin, sai 'yan majalisa suka jira a layi, suka rinka zuwa gaban akwatin suna zira hannu, suna ɗauko takardu 3 ɗaya bayan ɗaya har sai da kowannen sai ɗauko. Hakika lamarin Allah sai kallo.
bayan waɗannan da ta sun gama ɗebo takardu uku an zuba takardun duka a waje guda, sai sarki Mirzan ya sa hannu yana ware takardun nan. Duk wacce ya ɗauko ya buɗe sai a ga mai alama farace, har ya gama buɗe takardun duka ja guda uku ce katala ciki. Al'amarin da ya ba kowa a wajen mamaki kenan, har tashi kansa sarki Mirzan kuwa bisa dole kowa ya amince da sharaɗin Jafaru. A ranar Alhamis da safe bayan alhujjar ya keto, sai ɗan mata 10 suka tashi da wannan shaida akan goshinsu. Wani abin ban mamaki wanda ba a taɓa zato ba shine har da Gimbiya Hasnaina a cikin waɗannan 'yan mata 10. Ko da Hasnaina ta tashi daga bacci ta ga wannan shaida a goshinta, sai ta bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙa ba sarki Mirzan mamaki kenan, ya dube ta a lokacin da hawaye ya gangaro masa. Yace, haba yake yata, maimakon ki kuka na fargaba da bakin cikin rabuwa da ni, sai kuma kika min dariya. Hasnaina ta murmushi kuma ta miƙe a cikin ƙwarin gwiwa, ta dafa kafaɗinsa da hannayenta biyu ta ce, ya kai abana, bisa labarin da ka bani na kacici-kacicin da dattawa suka yi, ya zama na cewa dukkansu sun ɗebo fararen alamomi da kuma yadda a tsawon shekarun da suka gabata wannan tsautsaye bai taɓa hawa kaina ba sai yanzu da jarumi Jafar ya zo. To na ji a jikina cewar mugayen halattu ba za su samu nasara a wannan karo ba. Tabbas jarumi Jafaru zai ba mu kariya kuma zai kawo mana ƙarshen waɗannan mugayen halattu. Gama waɗan hakan ke da wuya sai ga wani hadimi ya shigo. Da zuwa sai faɗi ƙasa a gaban sarki ce, ya shugabana, ga boka Daral ya zo yana jiran katin fada. Da jin haka sai sarki ya to hadimi ya ce, je ka kira jarumi Jafaru ya same mu a fadar, ni ma ga nan zuwa. Hadimi ya ce, an gama ya shugabana. Ya juya da sauri ya wuce daga cikin tarakar. Sarki ya dubi Gimbiya, ya mata dan guntun murmushi mai kama da yaƙe ce, ko ba komai ke rage min fargaba bisa wannan ƙwarin gwiwa da kika samu, amma hankali nawa zai taɓa kwanciya ba har sai na ga an gama da mugayen halittu ba su raba da ke ba tuku. Yana gama faɗa hakan sai juya ya wuce daga tarakar ya nufi fada. Bukadar na zaune a cikin fadar sai ga sarki Mirzan tare da Jafaru sun shigo a tare. Ko daga nan su sai Bukadar ya miƙe tsaye cikin girmama da rusunawa ya gaida sarki, amma da ya dubi Jafaru sai murtuke fuskarsa tamkar wanda ya ga mutuwarsa. Sarki ya dubi Bukadar ya ce, kamar yadda na gaya maka ne cewar dattawa sun yarda da sharaɗin babban ba, kuma ya buƙaci ya gana da kai, don haka gashi waka a bakin mai ta tafi daɗi. Ga kai Jafar ɗan Ziyar, ga Bukadar nan ɗan Affan, sai ku yi magana. Jafar ya murmushi ya dubi Bukadar ya ce, tunda na zo gidan nan nake jiyo sautin magana a cikin wani ɗaki mai duhu da ke can ƙarshen gidan nan. Ƙofar ɗakin a rufe take, ban taɓa ganin an buɗe ta ba. Da na tambaya sai aka gaya min cewa kai ne kai aje a cikin ɗakin. Menene ka kulle a cikin ɗakin? Ko da jin wannan batu sai Bukadar ya kama ina ya kasa amsa tambayar. Alamomin rashin gaskiya suka bayyana karara akan fuskarsa. Ko daga nan haka sai Jafar ya sake murmushi sannan ya ce, idan ma baka faɗa min gaskiya ba, ai ubangiji na ya nuna min abin da ke cikin ɗakin a mafarkin da na yi shekaran jiya. Ba wani abu ka ɓoye a cikin wancan ɗakin ba face waɗansu matasan aljanu guda 2 waɗanda suka kasance ma'abota addinin musulunci. Yau shekara zo uku a kula a cikin wancan ɗakin, kuma ka tsare su ne saboda kawai Allah ya shirye su sun daina tsafe sun karɓa addinin musulunci. To ka sani cewa da su ne zan iya wannan yaƙi na samu nasara akan mugayen halittu. Ina mai umartarka da ka hanzarta buɗe ƙofar ɗakin ka fito da su. Idan kuma ka ƙi ni zan buɗe na fito da su da yardar ubangiji na. Ko da wannan batu sai Bukadar ya kama zare idanu da kalle ya kasa cewa komai. Ba wani abu ne yasa hakan ba face tsananin mamakin yadda aka yi Jawar ya san wannan al'amari na ɓoye aljanun nan guda 2 da jiyo sautin muryarsu, alhalin a tsawon shekaru 3 babu wanda ya san ya ɓoye waɗannan aljanu a gidan sarautar, hatta shi kansa sarkin, kuma babu wanda ya taɓa jin motsinsu ko sautin muryoyinsu saboda ƙarfin sihirin Bukadar. Sarki Mirzan ya daka Bukadar tsawa ya ce, ba za mu je ka fito da su, ko yanzu nan na sa Jafar ya bulle maka kai. Waye kai a garin nan hada za ka yi masa gardama? Alhali shi ne dogaranmu na ƙarshe akan masifa da ka kasa magance mana ita tsawon shekaru. Kai ne ka ba mu labarin jarumi Jafar, kace da mu shi ne kaɗai zai iya magance mana waɗannan mugayen halittu.
yanzu kuma da ka ganshi shine zaka kiyarda da shi. Cikin alamun bolon kunya boka Darzal ya juya ya huce daga cikin fadar sarki da jawar da dakaru suka bi shi a baya har zuwa ƙarshen gidan sarautar inda wani katon daki yake. Wata katon kofa ce guda daya jikin wannan daki wanda aka yi ta da bakin karfe. A tarihin wannan daki ba taba ajiye komai a cikin sa ba face kayan yaki, kuma ba a buɗe dakin sai idan yaki ya taso. Amma a tsawon shekarun da boka Darzal ya ajiye a cikin sa ba sake buɗe shi ba. Da yaso wasu boka Darzal bakin wannan kofar daki sai nuni da hannunsa zuwa kan kofar dakin. Kawai sai aka ji karar zarewa sakatun kofar ɗaya bayan ɗaya guda 12. Daga cikin ɗakin kai kace wasu manyan roduna ne masu kaurin gaske ake cirewa. A hankali kofar ta fara buɗewa har ta wangame gaba ɗaya, sai ga waɗansu zaratan matasan aljanu guda biyu kuma tagwaye a ɗaɗɗore cikin sarƙoƙi. Ko da hasken rana ya doki idanunsu sai suka zauri suka sunkuyar da kawunansu ƙasa saboda rabonsu daga na hasken rana shekaru 3 kenan. Waɗannan zaratan aljanu sun kasance manyan jarumai masu ƙirar sadaukai, domin duk jikinsu a murtuke yake cike da kwalli, kuma suna da manyan fuka-fukai a jikinsu har guda 8. Guda akwai bin hagu, guda akwai bin dama. Bayan idanu aljanun biyu ya washe sai suka dago kai cikin matukar farin ciki da mamaki domin su ga abin da ke gaban daki. Kuma da suka ga boka Darzal a gefansa kuma ga jarumi Jafaru, sarki Mirzan da dakaru, sai suka rusuna. Kawai sai Jafaru ya zaro takobi daga jikin wani badakare ya nufi aljanun gadan-gadan. Al'amarin da ya burgita su kenan. Suka fara ja da baya domin a zaton su halaka su za a yi. Kawai sai suka ji Jafaru ya kabar ya sari sarkar da ta daure su. Sarka ce mai kaurin gaske wacce babu wani kaifi da zai iya sare ta. Amma sai gashi wannan takobi ta dara ta tsinke. Na fa Jafaru ya ci gaba da sare sarkar har sai da ya cire aljanun na biyu da sarkokin da ke cikin su. Cikin tsananin farin ciki aljanun nan suka zube kasa gaban Jafaru suka kama godiya. Jafaru ya dube su cikin nutsuwa ya ce, ya ku waɗannan zaratan tagwaye, ku sani cewa a rayuwarku ta baya kun yi tsabi da shirka kafin ku karɓa addinin gaskiya, har kuka faɗo cikin tarkon wannan boka. Kun kashe mutane da aljanu da yawa ba adadi, kun yi zalunci, sata, fyaɗe da sauran mugun laifuka, amma ba ku taɓa aikata aikin alheri ba guda ɗaya. Haka ne? Duk su bin sai suka amsa suka ce eh haka ne ya shugaba. Jafaru ya murmushi ce, to yanzu ina son na haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da ku domin mu yaki mugayen halittun da suke kawo harin samame a wannan gari ranar Juma'a da dare. Ku sani cewa ƙarfin mu da dabarun mu ba za su kwace mu a wannan yaki ba. Idan imanin ku ya cika, to ni da ku mu dogara ga ubangijin gaskiya domin mu kawar da waɗannan mugayen halittu. Idan kun amince, ina son ku yi kabara. Kafin Jafaru ya gama rufe bakin sa, tun aljanun nan biyu sun kwala kabara da ƙarfi. Karfin sautin muryoyin su ya cika birnin gaba ɗaya da amsa kowa har zuwa cikin dazuzzukan da suka kewaye birnin gaba ɗaya. Nan take Jafaru ya sa aka kirawo sarkin makera na birnin, ya ce da shi ya dubi waɗannan aljanu ya kera musu garkuwa da takobin da za ta dace da su na musamman, kuma lalle a kammala aikin na a cikin tsakanin yanzu zuwa dare. Da haka sai sarkin makera ya tafi zuwa masana'antarsa shi da yaransa suka kama aiki ka'in da na'i. Kafin dare ya raba sun kammala wannan aiki. Ana gama kera takuba biyu da garkuwa biyu sai Jafaru ya zo ya gani. Cikin farin ciki ya shafa kayan yakin, sannan yayi addu'o'i na musamman ya toha musu, sannan ya baiwa zaratan aljannan nan biyu suka rike. Ohoho, duk wanda ya kalli waɗannan aljanu guda biyu rike da waɗannan makamai a wannan lokaci dole ne ya firgita. Saboda kwarjinin su kai da gani ka san kura za ta ci mutum. Bayan sun rike makaman sun jinjina su a hannunsu, sai Jafaru ya ce, yanzu ku gaya mun sunayenku. Da jin haka sai suka yi murmushi. Na farko ya ce, suna na Uzaka. Shi kuma dan uwan na sunansa Kasaf. Mun kasance tagwaye, rana ɗaya aka haife mu a lokaci guda. Tunda muka taso daga kuruciyar mu zuwa girman mu muka addabi al'ummar aljinin da ke nahiyar mu saboda karfin dantsan mu da rashin jin maganar mu. Har sai da muka addabi sarakuna da sata. Bisa dole aka yi gangamin taro, aka haɗa runduna guda ta mayaka. Sa'an aka kore mu daga nahiyar tamu
muka gudu zuwa nahiyar musulman aljanna. Anan ne muka karba addinin musulunci bisa dole, bisa ganin cewa an fi karfin mu da hatsabibancin mu da takadarancin mu. Sai muka ga abota addinin musulunci sun fi karfin mu. Kwana biyu da karba addinin ne muka fada tarkon wannan boka da ke tsaye a gaban mu, da yake ba mu da wani ilimi na addinin musulunci, kuma shi wannan boka yana da karfin zihirin tsafi. Sai ya bukaci da mai masa wani aiki, sai muka ki. Nan take tsawon je mai jewa mu cikin wannan daki, ya daure mu da sarkuki, ya kulle kofar. Tsawon shekaru 3 bai taɓa buɗe ba, sai da Allah ya kawo kai. Lalle ya zama wajibi a gare mu mu biyayya a gare ka, kuma mu taimaka maka a kawar da waɗannan mugayen halattu, saboda in ba dan kai ba da har abada ba za mu fito daga cikin kurkukun da ya samu ba. Mun yi alƙawari daga yau ba za mu sake guje musulunci ba, kuma za mu sallama rayuwar mu dan jaddada wannan addini na gaskiya. Sa'ad da Jabir ya ji wannan batu na addini Uzaka da Kazzab, sai kama da tsananin farin ciki. A farkon dare na ranar Juma'a sai Jabir, Uzaka da Kazzab suka shirin yaki, suka fito kofar birnin Sarki Mirzan, suka daso kacal. Sai kuma suka rufe kofar garin. A wannan lokaci Jabir ya hana sarki da dukkanin dakarun su fitowa yakin, kuma dukkanin matan da aka samu shaida a goshin su ya sa an tara su a cikin daki guda, an kulle su, sannan ya addu'o'i na musamman ya tofa kan dakin. Sai wasu Jabir ke da wuya a bakin kofar birnin, sai kawai suka ji an sake buɗe kofar birnin an fito. Cikin mamaki suka waigo dan ganin wanda ke fitowa. Ba wani bane ya fito face Elisa bin Hisham. A wannan lokaci Elisa ta gagarumar shigar yaki, tana rike da takobi da garkuwa. Cikin alamun matakar damuwa Jabir ya dube ta yace, akan me zaki fito wannan yakin? So kike ki halaka? Elisa ta murmushi tace, ya za a na bari wannan babban dama ta wuce? Da kai da su Uzaka kun dogara da Allah ne, ba da shirin ku ko karfin ku ba, to ni ma da shi na dogara. Jabir ya murmushi cikin bi na gaskiya. Gama faɗa hakan ke da wuya, sai ga mugayen halittun na sararin samaniya sun buɗe fuka-fukansu sun durfafo birnin. Ko da su Jabir suka hango su, sai Jabir ya da katsalle ya haye kan Uzaka, ita kuma Elisa ta haye kan Kazzab, suka buɗe fuka-fukansu suka yi sama da su, suka tare mugayen halittu, aka rugunsume da azababban yaki. A wannan rana an ga abin al'adabi, domin a cikin rabin sa'a su Jafaru suka ga mahallaka duk mugayen halittun nan. Dan zai bai tsira da rayuwarsa. A daren mutanen garin suka yi ta kaɗa da raye-raye na murna. A guje 'yan matan nan masu shaida a goshi suka fito daga cikin ɗakin da aka ɓoye su. Iyayensu da 'yan uwansu suka tare su, ana rungume juna ana murna. Sarki Mirzan da Gimbiya Hasanaira ma a guje suka tare juna, ya rungume ta yana kyalkyala dariyar farin ciki. Take a wajen shedar da ke kan goshin su Gimbiya Hasanaira ta bace fat, tamkar ma bata taba wanzuwa ba. Sarki Mirzan da Hasanaira na manna da juna, sai Jafar da Elisa suka zo gare su. Jafar ya duba Sarki Mirzan ya ce, ina taya ku murnar rabuwa da waɗannan mugayen halittu, kuma gobe da safe za a kaddamar da addinin musulunci a garin nan. Kashe gari kuma za mu tafi zuwa birnin Darul Husum domin karɓo matar ɗan uwanka Sarki Arya. Ko da jin wannan batu sai farin ciki lullube Sarki Mirzan da Hasanaira. Take suka rungume Jafar yana godiya. Ita ko Elisa sai ta buɗe hannayenta, tana mai kallon Hasanaira cikin murmushi. Hasanaira ta rugo wajen Elisa, tana mai tsananin farin ciki, suka rungume juna su ma. Kamar yadda Jafar ya alƙawari, haka al'amuran suka kasance. Wato bayan an gama wannan yaki da mugayen halittu, an kafa tutar addinin musulunci a birnin. Sai kuma aka yi sabon shiri, aka nufi birnin Darul Husum domin yaƙa azalimin sarkin su don ceto matar Sarki Arya, wato Rahisa. Kafa je birnin Darul Husum, sai da aka biya ta birnin Sarki Aryan, inda ya mutaka farin ciki da zuwan su Jafaru, kuma nan take shi ma ya shiri tare da yarsa Gimbiya Sawwam da kuma dakarunsa na yaƙi kimanin mutum 120 aka durfafa birnin Darul Husum. Gimbiya Sawwam kyakkyawan budurwa ce ta kwatance kamar Gimbiya Hasanaira, domin inda za a tsaye da su a waje guda sai dai su yi kunnan doki a bangaren kyawu. Tunda Gimbiya Sawwam ta kyallar ido ta ga Jafaru, sai ta ji ta kamu da sansa. Yawan kallonsa da take ne ya sa Elisa da Hasanaira suka fahimci cewa ita ma sansa take. Ko da fahimta hakan sai hankalinsa ya dugunzuma. Elisa
ta kaɗe ta da Hassanera ta ce, shin Sawama ta san matsayina a wajen Jafaru kuwa? Hassanera ta murmushi ta ce, a gaban ki ba aka gabatar da ke da Jafaru a gare su. Ni ban ga laifinta ba, saboda duk macen da ta kusanci Jafaru to dole ne ta kamu da sansa, saboda kyawawan halayensa da iya mu'amalarsa da saurin sabo game da baiwar zartar da al'amura cikin hikima da basira. Lokacin da Elisa ta ji wannan batu sai jikinta ya sanyi, ta shiru bata ƙara cewa komai ba. Sai da su Jafaru suka yi kwana 3 suna hutawa a birnin Sarki Aryan. A ranar kwana na 3 ne da sassafe aka shirya aka tafi zuwa birnin Darul Husn. Da yake sarkin Darul Husn mashahurin matsafi ne, tune ga towar su Jafaru zuwa garin nasa domin ya kasa ta cikin mudubin tsafi.